Barka da zuwa Sabuwar Duniya TV. Danna subscribe domin ka zama cikakken dan Sabuwar Duniya TV. Sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ka kai ta sama domin samun dukkanin shirye-shiryenmu idan mun dora. Fitacciya shahararriyar jarumar nan Maimuna Abubakar wacce aka fi sani da Momee Gombe ta fito ta ba masoyinta hakuri da kuma hukumar tace fina-finai. Maimuna Abubakar wato Momee Gombe ta kirkiri dan karamin bidiyo ne kawai domin ta ba hukumar tace fina-finai hakuri da kuma dubban masoyinta wanda suke binta a Instagram da kuma Facebook. Wasu daga cikin masoyin fitacciyar jarumar ne dai suka bayyana mata bacin ransu bisa ganin yadda take hawa waƙoƙi da wando. Ko a kwanan nan ma dai an ga masoyiyar sanye da wando a cikin wata waka wadda aka fi sani da kalaman soyayya, wanda hakan ya jawo jarumar cece-kuce a social media kamar Instagram da kuma Facebook. To za mu iya cewa wannan abu ya tasiri wanda har ya kai ga jarumar fitowa ta nuna ladamar ta a fili gami da bawa masoya hakuri. Dan haka ba tare da bata lokaci ba, waka a bakin mai ita tafi daɗi. Assalamu alaikum, sunana Maimuna Abubakar wacce kuka fi sani da Momee Gombe. Ina son yi amfani da wannan daman don ba wa masoya na haƙuri da hukumar tace fina-finan Hausa akan waƙoƙin da na dinga saki da wanduna. Na ga comment ɗin ku gabaki ɗaya sosai akan gaskiya masoya na ba ku ji daɗin wannan ba, da ku yi haƙuri, insha Allah ku ba zan saki ba don Allah ya yarda. Wannan shiri na farko, shiri na ƙarshe, ba zan saki ba. Ina mai ba ku haƙuri, in ce ta ku harkar Momee Gombe. Momee Gombe bata gushe ba sai da ta bayyana mana yadda ta ji bayan ta samu wannan korafe-korafe daga wajen mai kula da shafukanta na social media. Momee Gombe ta ce na kaɗi sosai kuma ban ji daɗi ba ganin yadda bayan an nuna min naga masoyana suna ta korafe-korafe akan hotunan da na sa wando. Momee Gombe ta ce wannan dalilin ne yasa ta fito ta ba masoyan nata hakuri da kuma ɗaukan matakin cewa insha Allah ba za ta ƙara sa wando a dukkanin wani aiki da za ta yi ba. Jarumar dai bata gushe ba tana neman afuwar dukkanin masoyan nata a bisa laifin da ta san ta yi musu da ma wanda ba ta san ta yi musu ba, tana roƙon su duniya da lahira da Allah su yafe mata. To, ai dama wannan babban nasara ce ga dan adam yayi kuskure ya gane cewa yayi kuskure. Da haka Allah ya yafe mana dukkanin kurakuran mu. Amin. Idan yau ne karanka na farko da ka haɗu da wannan channel ɗin tamu mai albarka, don Allah muna roƙonka da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan don Allah ka daure ka danna mana liking, ta yadda da zarar mun ɗora ƙayataccen bidiyon mu za a sanar da kai, sannan kada ka manta da taɓa ƙararrawa ka kai ta sama. Barka da zuwa Sabuwar Duniya TV. Danna subscribe domin ka zama cikakken dan Sabuwar Duniya TV. Sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ka kai ta sama domin samun dukkanin shirye-shiryenmu idan mun dora.